Ni Bazum Muhammad haifafen ƙasan Gurti 1960 can na girma shekara 6 haka, kuma Allah ya sa na zo taskar inda na yi karatun primary school nan jihar Zandar. Bayan shi na yi CAG ina garin Gure, na yi lise Amadu Kuran Daga na Zandar. Bayan shi na yi karatu a university inda na yi karatun filosofi, na hito da diplom diplom d'études approfondies shekarar 1984. Sai na kama aiki, na yi zama malamin filosofi a lise a Gabanatawa daga shekara 1985 zuwa 89. Bayan shi na zo lise ɗan Baskore Maradi inda na koya ma yara filosofi nan ma a lise ɗan Baskore shekara 2009. To a cikin wannan shekarun na aikin makaranta, na aikin ilimi, na yi shiga sindika na malumai na Niger, Syndicat National des Enseignants du Niger. To kungiyar kwadago ta yawa malaman makaranta na Niger. Kungiyar kwadago ta malaman makarantar Niger inda na taka babbar rawa musamman lokacin gwagwarmaya na neman incin 'yan ƙasa a fannin siyasa. Kana tune lokacin nan 'yan kwadago ne na USTN na babbar kungiya wanda ta hada ma'aikata duka, su ne a safun gaba na neman inci na siyasa. Kuma muka yi lokacin na fafutuka don gwamnati ta yarda a je wannan babban taro na conference national. Musamman kungiyar kwadago ta malaman makaranta ta taka babbar rawa a nan wancan lokacin, har muka tilasta gwamnati muka je conference national inda ni a aika na cikin delegation ta 'yan kwadugo. Kuma kafin na amin shekarar 1909 mun kafa jam'iyyar PNDS tarayya. Ranar 1 ne a watan 8 1909 na saduwa ta farko da president Isufu. Shi ya zo a madadin gungun abokan gwagwarmaya sa'annun shi suna da haraka tsakaninsu. Ni ma na zo a madadin kungiya tamu ta siyasa wanda take aiki a lokacin na asirri ta sa'annuna, wanda tare muka yi studies na university, kuma tare muke cikin kungiyoyin kwadago na ƙasa wanda suke gwagwarmaya. Rannan ne kuma muka tsaye da shawarar cewa za mu yi aiki tare kuma mu girka jam'iyya wanda za ta yi shelar ita an girka ta ko ba a ba da izini na jam'iyyun siyasa. Kuma alhamdulillah faduwa ta zo daidai da zama. Mun fara shawarwarin mu, amma kahin mu kai lokacin da za mu yi wannan shelar, President Ali Shaibu ranar 15 na watan 11 1909 ya yi babban jawabin na nashi ga ƙasa, inda ya ce nan gaba gwamnati ta umarci jam'iyyun siyasa duk wanda ya ga dama ya yi jam'iyyar shi. Sai muka girka jam'iyyar PNDS tarayya ranar 22 watan Disamba na 1909. Wasu cewa kai dan gwagwarmaya mai birge ka kuma ka koma bangaren siyasa ka bar gwagwarmaya kamar da aka sani. Alal hakika ni tun kullum ina ra'ayin siyasa, kuma har makaratun da na yi sabilin ra'ayina ne na siyasa na yi shi. Da na yi karatun filosofi ba don kaɗai ina ƙamnar filosofi ba, don nike gani filosofi tana iya ta taimaka cikin aiki na siyasa dangane da wannan babban guri da muke da shi a wancan lokacin nan na mu kawo demokrasiya, kuma mu kare haƙƙin na adam, mu kare incin na adam inda shike. Ni aƙidata har kullum ta siyasa ce, amma lokacin nan ba da izini a yi jam'iyyun siyasa ba. Sai muka bi ta hanyar ƙungiyoyin kwadago, wato dama ce kaɗai da adda koi a wancan lokacin muka yi amfani da ita, amma don mu cimma gurin na a yi jam'iyyun siyasa. Shi yasa ka gani tunda muka shiga kungiyoyin kwadago mun sa siyasa ciki, mun sa su suna neman abubuwa wanda ba su danganta kaɗai da irin abin da ya kamata amma ma'aikata dangane da haƙinsu na albashinsu da sauransu.